Kana amfani da Facebook? To bari in tambaye ka, ko ka san cewa kowane posting da kai akwai wasu dokoki da yake bi? Idan ba haka ba akwai matsala, musamman a wannan lokacin da Facebook ke ƙoƙarin mayar da kowa content creator na kawo biya da suka yi Najeriya. To a yau zan faɗa muku wasu abubuwa guda 5 da ya kamata a ce kun sani kafin ma fara tunanin zama content. Abu na farko, akwai abin da ake kira jagoran al'umma. Menene jagoran al'umma? Facebook ba kawai dandali ne na sada zumunta ba. Facebook yana da dokoki da wasu ƙa'idodi da ya kamata ka bi domin kare kanka da kuma lafiyar al'umma. Shi yasa aka kawo community standard. Wannan tsarin na nufin akwai abubuwan da zaka iya posting, akwai kuma abubuwan da suka haramta a garinka. Wannan yana taimakawa wajen kare lafiyar al'umma da kuma kare kanka.